Ku kasance da taku ta yau har kullum har gobe keke tactic 2 taku muna alfahari da ku. Da Allah ku danna mana subscribe sannan sai ku taba ƙararrawa domin samun bidiyoyi namu a duk lokacin da muka dora. Ku kasance da keke tactic 2 muna alfahari da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin channel ɗinku wadda muke alfahari da ku har kullum, wato ko keke tactic 2 a channel ne na YouTube mai kawo muku ilimomi akan kwamfuta da kuma waya da dukkan irin ci gaba na rayuwar duniya wanda ya shahi technology. A application da zamu yi magana da shi, zamu yi magana akan shi yau shine application din Loki Feature. Loki Feature wani application ne wanda ake amfani da shi ta hanyoyi daban-daban wanda yake taimaka ma kowane dan adam ta hanyar masu yin browsing da sauransu, wanda a time za ga an buƙaci za ka yi download din application kana so kai amfani da wasu features na cikin shi, amma zai iya ga maka cewar har sai ka biya kuɗi ne sannan za ka yi amfani da wannan features din. Kuma wani lokacin za ka ga iya ganin kuɗin sun kai 10,000, 15,000, 20,000, 3,000, 4,000 ya danganta da yanayin yadda shi developer na wannan application ya create din application din ya sa shi a Play Store. So abinda zan nuna muku shine yadda ake cire wannan kuɗin ba tare da ka biya ba ka yi amfani da wannan application din a free. Sannan za a ga application wasu suna da Google Ads wanda idan ka shiga cikin su kamar yan application din na kyauta ne masu amfani da data, za a ga cewa suna nuno maka talla wanda kai kuma baka son wannan talle. To da wannan application za ka iya cire wannan talle. Sannan za a ga wani application din cewar da yana da licenses da kuma signature wanda ainihin shi company ya sa mai licenses, idan har ba da wannan license din mai access ba za ka yi amfani da shi ba. To za ka iya cire wannan license din ka sa license na Loki Feature. Kamar yadda za ku iya gani wannan alamun emoji din ita ce abin da muke kira Loki Feature. Ita ce za ka ganshi alamun emoji ne mai dan idanuwa da baki haka. So kafin in shiga cikin Loki Feature nuna muku yadda take amfani, bara in nuna muku yadda za ka yi download din Loki Feature. Idan ka je ka buɗe browser ka ta Chrome kamar haka, za ka zo nan inda Google yake, inda sama yake search, za ka rubuta Loki Feature LCUKY Loki, dan Feature PATCHER, that is Feature. Sai kai sacin. Idan kai sacin zai maka sacin kamar haka. Wannan na farkon da ya nuno muka shine ainihin wanda zaka shiga domin ka dauko Loki Feature original version, that is version 8.6.6. sai ka taba shi haka. Bayan ka taba shi haka zaka jira ya bude maka. Idan ya bude maka haka zai nuna official website. To abinda zaka sai ka yi scrolling down. Idan ka yi scrolling down ka zo kasa sai ka shiga na inda aka sa download LF installer, sai ka taba shi. Bayan ka taba download LF installer zai sake kai ka wani guri. Ga nan zai kawo ka nan wani guri inda aka sa green abu ya sa maka download LF installer 2, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi zai ce maka, zai gama sacin da kanshi, zai ce maka your downloading is, please wait. Zai nuna maka kamar yadda haka, this type of application can be harm to your device, do you want to keep installing? Karka damu kawai ka taba installing, ka taba okay, zai installing da kanshi. So amma ni zai install a kan shi, amma ni saboda na riga na install application din ba zan taba installing ba. Zan je kawai in garza ya nuna muku yadda application ne yake aiki bayan ka install shi. Kamar yadda kuke gani ita ce haka. Kamar da kafin in tafi zan nuna muku misali. Kamar in kun duba wannan launcher application din, ina ganin tana da Google Ads. Kamar misali in ka shiga cikin ta, bari ku gani yadda zan baku misali. Kamar misali idan ka je yin select app kamar haka, idan bayan ka yi select din wannan za ta nuno maka, na tabbata za ta kawo maka ads. Ok, wannan ba ta da ads misali. Bari mu ga wannan, da waccan ba ta da ads amma dai na san cewa suna da ads. Misali za ka yi selecting din wannan, misali za ka shiga. So wannan ma dai bai nuna ads din ba, amma na so ya nuna ads. Amma dai zan nuna muku yadda ake cire ads wanda ba tare da ka bata lokaci ba. In ka shiga Loki Feature haka, misali ka shiga cikin Loki Feature kamar yadda kuke iya gani. Misali wannan yadda aka ce yana da Google Ads. Misali in ka taba shi sai ka taba menu page. In ka taba menu page zai ci ma create and modify APK, sai ka shiga cikin create and modify. Zai nuna maka abubuwa kamar haka: APK with multi-page, APK without license verification, APK without Google Ad, APK with review in an app application. So abinda kawai zaka taba a takaice nan shine APK without Google Ad. In ka taba shi haka zai kawo maka page kamar haka cewa kai sai ka bashi review. In ka bashi review sai tsaya personalized na application din kamar yadda kuke gani yanzu. Ita Loki Feature din tana aiki waje
wajen yadda za ta gyara application ɗin, ta cire loki, ta cire ad ɗin da kanta ya dawo fresh yadda za ka yi amfani da shi. Misali sai mu dan bashi time yana aiki, saboda ka san abu ne wanda dole ka dan bashi lokaci kai ma, tunda ba kai ke operating din shi ba, shi ke operating din kanshi, automatic machine ne wanda haka bature ya riga girgira shi, to sai ka jira ka bashi lokaci. Amma ku sani cewa wannan application din ba a samun shi a cikin Play Store, domin application ne wanda illegal aka amfani shi, yana breaking din abubuwa wanda su Play Store ba tare da wayannan abubuwan ba za su iya samun kuɗi ba. Kamar yadda kuke gani yanzu ya riga ya gama. In ka duba na farko za ka ga ya ce string from ad block list remove, wato ko Google Ads ta fita, page number 2 wannan gashi nan successful. Abinda za ka yi sai ka zo za ka gani akwai go file, akwai browse, akwai okay. So abinda za ka taba shine sai ka taba go file kamar yadda kuke gani haka. In ka taba go file zai nuna maka install, uninstall and install, review, delete ja. To abinda za ka taba shine sai ka taba na biyu, uninstall and install, shi za ka taba kamar haka. In ka taba shi zai nuna maka do you want to really delete the launcher entitle and select the new version, sai ka ce mashi yes. Bayan ka taba select zai ce do you want to install, sai ka taba install haka misali. So kamar yanzu application din kenan, wato ko ya yi uninstall, ya fita daga waya wanda kai download daga Play Store, ya sake install din wanda ita Google feature ta customizing. Dan haka bayan ka gama installing din shi, kamar yadda kuke ganin haka da still yana installation ne, bai ainihin gama ba. To bayan ka gama installing shi sai ka taba don haka, ka bude shi nan guraren, sai kai minimize din play wannan loki feature din ka fita. So kamar yadda kuke gani da application din anan yake, anan guraren yake. So amma saboda na riga na yi fetching din shi, ba za ka sake ganin shi anan ba, sai dai ka shiga menu na wayarka. Idan ka shiga menu na wayarka, idan ka taho cikin, idan ka shiga menu na wayarka, idan ka so line L tunda launcher something sunan shi, to ka gan shi nan guraren launcher abin nan. I'm sorry, farko abin da yasa bai nuna muku cewar akwai Google Ad ba, na riga na cire masa Google Ad da wannan loki feature shine ya sanya. Kaga yanzu ya dawo sabo, misali ya ce ma do you want to agree, sai ka ce agree. Kaga babu wani abu cikin shi yanzu, ya riga ya dawo sabo ne. Kamar yadda kuke iya gani, zaka iya selecting abin da kake so ka sanya, sannan shi ma wani application zan ga muku amfanin shi. So kamar yadda kuke gani, misali zan dauka ainihin WhatsApp, sai in kai shi gurin. Kaga babu wani abin nan wanda ya kawo, babu wani Google Ads wanda ya kawo. So wannan ita ce hanya ta farko, darasi na farko wanda ake amfani da loki feature ta wajen cire Google Ad daga cikin application. Darasi na biyu wanda zan kawo muku akan loki feature shine yanda ainihin zaka cire application da ake